sabilillah wala yata'una mawti'an yaghidul kuffar wala yanaluna min aduwwin nailan illa kutiba lahum bihi amalun salih. Za a rubuta maka aiki na gari ne. Ya tabbata cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace al'amarin mumini abun mamaki ne. Yace shi koyaushe a cikin alheri yake, saboda in alheri ya same shi, wani abu mai daɗi, lafiya, arziki, an gane, ilimi, ko wani abu dai da ɗan adam yake bukata sai ya same shi, sai ya gode wa Allah, sai ya samu lada, an gane ko? Sannan kuma idan sharri ya same shi, wata musiba ta rashin lafiya ko ta talauci ko ta damuwa a cikin zuciya ko ta wani ya zabe shi ko ta wani ya cuce shi ko wani haƙƙinsa an danne ko ya yi rauni ko ya samu haɗari, sai ya haƙura, to shi ma kuma sai Allah sai ya ba shi lada. Don haka lokacin da kake cikin halin jinya ɗin nan, ka sani da cewa ana rubuta maka lada ne matuƙar kayi haƙuri. Sannan ka sani manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da ya samu musulmi ko da ƙaya ce ta soke shi, ya ce wallahi sai ya zama masa kafara ne akan waɗansu laifuka. Don haka gode wa Allah, ka tattara laifuka, wasu ka tuba wasu baka tuba ba, wasu ka sani wasu baka sani ba, sai wata cuta ta same ka, sai kana ta damuwa a nan, sai ka je sai a ce kayi laifi kaza, kayi laifi kaza, kayi laifi kaza, amma ka tuna kayi zazzabi, kayi mura, kayi ciwo kaza, ka samu karaya, ka samu hatsari, to sakamakon su duk an yafe maka wayannan laifuka. Saboda haka wani lokaci ciwo ko kuma a koyaushe in dai ga mumini ne alheri, kada ka ɗauka sharri ne a kanka. An fahimta? Mutane idan suka kamu da wata cuta sun kasu kashi uku. Mutumin da ya fi kowa muni shine mutumin da zai zagi ko ya faɗi bakar magana wa Allah akan wannan cutar da ta same shi. Mutum na biyu shine mutumin da zai haƙuri don dole, kawai ya yi shiru amma dai kawai don dole ne. Mutum na uku shine mutumin da zai haƙuri don miƙa wuya ga Allah, saboda yana son Allah, yana ƙaunar Allah, don haka ƙaunar da yake wa Allah ya sa duk abin da Allah ya ɗora masa bai sa ya daina son Allah ba. Akwai mutum na hudu na ƙarshe shine na ƙololuwa, shine wanda cuta ta same shi ko abin bakin ciki ya same shi, amma ba ma haƙuri zalla ba, sai ya rinka ce ya gode. Mutum na farko wanda zai yi bakin ciki har ya sa ya fushi da Allah, akwai su da yawa, wanda cuta za ta same shi ya rinka cewa why me yasa ni ne kawai Allah ya gani, me yasa ni ne Allah ya dame ni, yana jin haushin Allah da Allah bai sa musu wani cuta ba, shi ya sa masa. Na taɓa jin wani mutum da kunne na, ina dawa daga Kano na tsaya a Wudil, sai na ji shi kuturu ne yana bara haka, sai na gaya wa wani ko mutumin ya taka shi ne ko menene, sai ke cewa ba laifinka ba ne, laifin wanda ya ɗora min wannan ne. Wallahi yana ta faɗan baƙaƙen magana akan Allah, yana ce haka kawai ya ga dama ku ganni haka ku ta wulaƙanta ne har kana taka ni, haka ya ga dama kawai don wulaƙanci ya sa ni haka kaza, yana ta faɗan baƙaƙen magana wa Ubangiji. Mutum na biyu shine mutumin da damuwa za ta same shi ta cuta, shi kuma sai ya haƙura amma don dole. Ya haƙuri sai ce haƙuri ya zama dole, kenan inda ba don ya zama dole ba da ba zai haƙura ba. Wannan bai da ladan ko kobo. Duk wanda aka ce ya haƙuri ya ce haƙuri ya zama dole, to bai da lada. Mutum na uku shine wanda zai haƙura saboda Allah, yana jin daɗi a cikin zuciyarsa a buɗe take. Wannan ba zai hana shi ya yi sallah daidai gwargwado ba, in ka zo gaishe shi za ga alaman yana baka ganin alamar damuwa, ya haƙura, ya kanne, ya miƙa wa Allah, ya sallama sai yanda Allah yi da shi, kuma ya san da cewa wannan hukunci ne na Allah, kuma haka ya kaddara masa, kuma baka ganin alamar yana kai wa Allah ƙaran Allah a wurinka daga alamar fuskarsa. Shi ne wanda ya haƙura na ƙarshe ke. Mutumin da ya fi kowa a cikin wannan babin shi ne wanda ya kai wannan na uku, amma kuma ga lalura ta same shi amma sai ce alhamdulillah, ya jiki alhamdulillah, kuma ba wai yana ce alhamdulillah na alhamdulillah yadda ta yi a da gaske ne shi ya gode wa Allah da Allah ya ba shi ciwo, saboda yana tuna yau kwana nawa bai lafiya ba, yau kwana nawa ina cikin rashin lafiya, ashe ina tuna daɗin rashin ciwo,
ina rashin lafiya wannan sun zo mun kafara, na rashin lafiya Allah ya ballada alhamdulillah, sai ya rinka gode wa Allah da Allah ya dora masa lalura. Irin wannan mutumin shine wanda yafi kowa a wurin Allah, shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai bawan Allah da Allah zai dora masa musiba, ɗansa da yake so sai Allah ya tura mala'ika ya ce ka je ka ɗauki ɗansa, sai ɗansa ya mutu. Sai Allah ya tambayi mala'ikan mutuwa, da ka ɗauki ran bawana mai bawana yi, ya ce bawanka ya yi farin ciki ko bawanka bai nuna damuwa ba, kuma ma sai ya ce alhamdulillah. Ka ɗauki ran bawan nawa, ran ɗan da bawan nawa yake so, kuma ya ce alhamdulillah, ya ce eh. Sai Allah ce ubnu li abdi baitan fil jannati wa sammuhu baital hamd. Ku gina wa bawana gida a cikin aljanna, ku sa wa gidan suna gidan godiya, saboda ya gode sai Allah masa kyautar wannan gidan. Saboda wanda Allah ya dora masa ciwo sai ya san yadda zai zama gurgurdon yadda Allah zai yi mu'amala da shi wajen ya gode ko bai gode ba, ya haƙura ko bai haƙura. Abu na gaba shine duk wanda ya gamu da ciwo Allah ya dora masa na rashin lafiya, na farko ya haƙura kamar da muka faɗa. Na biyu, kada ciwonsa ya sa ya rinka fatan mutuwa. Duk yadda ciwo ya tsanani kada ka ce Allah ka ɗauki raina in huta. A mutuwan ne ba da ka ce ka huta. Wannan ɗin shine hutu a gare ka mai yiwa. Ka ci gaba da zama ana ta kankare maka laifukanka, ta yiwu in ka mutu dama wuta za ka je. Amma ƙara shan wahala za ka samu aljanna. Kana shiga aljanna za ka manta da duk wannan wahala da ka sha. Don haka ka haƙura, kada ka ce Allah ya kashe. Akwai a hadisi ba lokacin. Na uku shine in ka fara rashin lafiya, to in ka san haƙoƙi a kanka kai ƙoƙari ka biya. Akwai basu suka ka biya. Akwai haƙƙin wani a kanka ka cuce shi ka masa waye ka biya. Akwai haƙƙin waye kana nema a yafe maka, ka je ka ce a yafe, ka nemi afuwa a wuri. Duk wani shekaru ka san akwai wani abu na haƙƙi ka ce wane ka yafe ni. An gane wannan. Abu na gaba shine in mutum yana da wasiya ya rubuta wasiyarsa. Allah ce bai kamata mutum yana da wasiya ya bari kwana ɗaya biyu ko bai rubuta wasiya. Abu na gaba shine mutum ya zama cikin tsammani da tsoro. Kana kwaɗayin sa ran tsammanin samun aljanna ko kana jin tsoron samun shi ka sa su. An gane ko? Sa ran tsammanin aljanna sai ka rinka kwaɗayi. Tsoron rinka sai daidai lokacin da kai kusa za ka mutu kuma to ka sa bangaren aljanna a ran. In ka ga alamar cewa yanzu ka za ka tafi, to tunanin ka kan rahama Allah. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ubangiji tare da kai inda kake tsammanin sa. In kana tsammanin rahama za ka samu, in kana tsammanin rashin rahama kuma kana can. Allah ya ba mu kyakkyawan cikawa. Abu na gaba shi wanda bai da lafiya ne neman magani a addini. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wata cuta da Allah ya saukar da ita sai da ya saukar da maganin ta. Sana cikin wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in mutum ya magani sai Allah ya sa maganin nan ya riski inda cuta take, sai Allah ya bada waraka. Amma duk waraka ba magani ke warkarwa ba, wa ke warkarwa? Allah ke bada waraka. Amma mutum in zai magani mutum ya magani da haram, Allah bai sanya warakar bayinsa a cikin haram. To sai abu na ƙarshe shine rashin lafiya yana daga cikin abun da ke iya sa ta makaran gobe a waɗansu hukunce. Ga wasu daga cikinsu. Abu na farko shine rashin lafiya ne yake sa, yana daga cikin ruksa da shari'a take baka sakamakon rashin lafiya, ba za ka iya amfani da ruwan sanyi ba, ko ba za ka iya taɓa ruwa ba gaba ɗaya, sai ka yi taimama a wajen wanka wajen alola. Abu na biyu, rashin lafiya yana daga cikin abin da yake iya sa shafa a kan lafiya, yana iya sa ka yi shafa a safa socks ɗinka, sai ka cire in kana da socks a kafarka kuma baka da lafiya ba sai ka cire ba, ko sai ka shafa. Abu na rashin lafiya
tana kama rangwame wajen yadda aka yi sallah, da zai sai yayi a